haifi mace guda ɗaya, wani kaga ana ta haihuwa maza da mata, ko mazan su fi yawa ko matan su fi yawa, ko ma wata ranka kusan kansu ɗaya. Wani gurin kuma kaga ana ta addu'a haihuwa bata zo ba, kuma an je asibiti likita ya ce lafiyar matan lau, lafiyar mijin lau. Amma wasu fara tunanin to ko za a zo a irin wannan two step baby din da ake yi, saboda yanayi an dade ba haihu ba. To sai ya ce to a cikin annabawa ma kowane aya ka kawo akwai annabin da ya daidai da ita, yadda za ka san abin ba na wasa ba ne. In kai kasan dai a daraja kan ba daraja da ta kai ta annabi, duk wata daraja da Allah yake ba mutum bai kai a bashi annabta ba. To sai ya ce in ka ɗau ayan nan hudu za ga ta kasa annabawa, kowace aya ka kawo akwai annabin da ya kama da ita. Ya habu liman ya sha'u inatha, annabi Lut. Annabi Lut ƴaƴansa duka mata ne, ba shi da namiji. Ita ce haula'i banati hunna daharu lakum fattaqullaha wa la tukhzuna fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Duk ƴaƴa mata aka bashi. Wa habu liman ya sha'u dhukur, wani ya bashi ƴaƴa maza kamar annabi Ibrahim. Alhamdulillah allazi yuhabbu li alal kibari Isma'ila wa Ishaq. Inna rabbi la sami'ud du'a. Annabi Ibrahim duk ƴaƴa maza aka bashi, da annabi Ishaq da annabi Isma'il. Kaga shi maza aka bashi zalla, ba bashi mata ba. Au zawujuhum dhukuranan wa inasa kama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana da yaya bakwai, maza uku, mata hudu. Allah ya bashi, ya hada masa maza da mata. Wai jaluman shawa kima kama annabi Yahaya da annabi Zakariya. Waye dan annabi Zakariya? Waye dan annabi waye ka dan annabi Yahaya? Waye kuma dan annabi Isa? Shi Isa ya ma ya auren ma? Nabi Isa ya aure? Ka gani? To, ba za ka ji an ce ga dan Isa ba. Shi ma Isan sharri ake masa, ana cewa dan Allah ne. Duk shi za a ce shi kuma ga ɗansa ba, kuma annabi ne ko bai haihu ba. Yahaya dan annabi Zakariya. Ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya. To shi Yahayan da aka haifa shi ina ɗansa, ba shi da ɗa. Da aka yace waɗannan annabawan biyu ba su da zuriya. Annabi Muhammad